Babu shakka a yanzu haka dai shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin So ne ya yi matuƙar ɗaukar zafi, inda Hairana da kuma Imran da kuma Al-Amin da Zara, inda iyayen Zara sun yi alwashin cewa sai ta auri Al-Amin, amma kuma Al-Amin babu wacce yake so idan ba Hairana ba, inda Imran ya yi matuƙar ƙoƙari ganin yadda zai kawar da soyayyarsa daga zuciyar Hairana, amma abin ya ci tura, inda Hairana dai an ƙwace wayarta ta inda mahaifinta ya hana ta shige da fice a cikin wannan ma'aikata. A yanzu haka dai Hairana dai tana cikin gida ba ta fitowa, amma shin abin mamakin ya akai ta fito har ta je asibiti wajen Imran ta duba shi a lokacin da mota ta kaɗe Imran a lokacin da yake tsaka da tunanin Hairana. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, kafin mu shiga sharshin wannan shahararren shiri kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sanna a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun sharshin nan na cikin shirin So ne, inda a yanzu haka dai inda gizo yake saka, inda mahaifin Hairana ya yi alwashin cewa duk inda ya ga Imran sai ya kama shi ya hukunta shi, sakamakon cewa ya saba mai doka da kuma abubuwan da Hairana take yi, inda a yanzu haka dai Imran ya juya kwakwalwar Hairana, ta dawo duk duniya babu abin da take so illa ta ga Imran a kusa da ita. A yanzu haka dai Al-Amin ya yi matuƙar damuwa da halin da Hairana take ciki, a sakamakon cewa a baya idan ba ku manta ba, Al-Amin baya ta Hairana, ko kuma in ce baya son Hairana, bai damu da ita ba. Shin ma yana gaya wa Hairana cewa shi fa ba shi da lokacinta, inda a yayin da ya ce ba shi da lokacinta, a wannan lokacin ne Imran shi kuma ya shigo cikin rayuwar Hairana, ya bata lokacinsa. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wato Imran ya samu soyayya Hairana a cikin zuciyarta. A yanzu babbar cakwakiyar, inda Al-Amin shi kuma hankalinsa ya karkato ya dawo wajen Hairana. Babu shakka a yanzu haka Al-Amin ya yi matuƙar damuwa da damuwar Hairana a ciki, inda a yanzu haka dai Hairana ya yi matuƙar nuna damuwarsa a kanta, inda a yanzu dai Al-Amin ba shi da wani buri face ya ga ya kauda Imran a wannan doron duniya, sakamakon cewa irin ya shige mai hanci da gudundunai a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So ne. To idan muka koma ɓangaren Zara da kuma Al-Amin, inda mahaifiyar Zara ta yi alwashin cewa babu shakka sai dai Zara ta auri Al-Amin, inda shi kuma mahaifin Imran ya zo domin ya bawa mahaifin Hairana haƙuri akan abubuwan da Imran ya aiwatar. Babu shakka dai mahaifin Hairana ya ce ba zai yadda da wannan batu ba, dole sai an yanke mai hukunci daidai da laifin da ya aikata.